To, assalamu alaikum, ‘yan uwa masu koyar harshen Turanci, mun dawo muku da Homophones Lesson 2, darasi na biyu. So, anan muna da abin da farko ma da yake cewa so, wannan kalma S-E-W. To, amma me za ka ce mata so? So. Shi ta kuma wannan S-L-W, ita ma cewa za ka yi so. Kun ji duka a sautin so ka faɗa, amma rubutun ɗaya ne? Rubutu ɗaya ne? A'a, ba ɗaya ba ne ko? Very good. To, wannan so ɗin tana nufin ɗinki. Ɗinki, sewing machine, keken ɗinki kenan. Wannan sow ɗin ta nufin shuka. Misali, as you sow, sow as you reap. As you sow as you reap. Abinda ka shuka shi zaka girba. Kun ga wannan sow shuka, wannan ɗinki. Kuma duka sow ka ce. Sai kawai ta gaba sol. Sol na nufin sol ɗin takalmi. Sol ɗin takalmi shine sol. Shi kuma wannan sol ɗin fa ruhi. He is my soulmate. Or she is my soulmate. Abokiyar ruhi ko abokiyar rayuwa. Kun ga wannan soul ruhi, wannan soul mene soul ɗin takalmi. Kun ga duka me kaji an ce sautin soul, amma rubutun ɗaya ne ba ɗaya bane. Haka ma'ana ba ɗaya bane. Sai wannan fa one na ƙwara ɗaya ko one boy. Wannan mace za ka yi one. Misali, we won the match. Abinda ka ce shine mun yi match. Kun ga ba za ka ce one za ka ce. Yadda ka ce wannan one haka za ka ce. Amma spell ɗaya ne a to wannan shi ake kira homophone. Sai night and night. In ka lura wannan night ɗin akwai wata K, sunlight ta K, ba za ka faɗe ta ba za ka ce night ba. Sannan a nan gurin ma night za ka ce, amma ma'anar kun sautin iri ɗaya ko? To wannan night shine jarumi, wannan kuma night dare. Kun ga duka me ka ce sauti ɗaya, amma ma'ana daban. Sai right da kuma ride. Kun ga wannan right ɗin akwai silent W a ciki, sai za ka yi right. Misali, can you ride there? Sai yasa I can write it for you. Kun ga rubutu kenan. Wannan fa, am I right? Yes, you are right. Is he right or right? Zaka ce he is right. Kun ga wannan right daidai, wannan right rubutu. Wannan sune homophones lesson na biyu. Nagode, mu haɗa na gaba.